الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai martaba ubanmu uban ƙasa sarkin duku mai girma babban yayana shugaban ƙaramar hukumar duku sauran manya-manyan baki da suka samu halartar wannan taro mai albarka da malamai da almajirai da iyaye na wannan makaranta mai albarka muna farawa da roƙon Allah madaukakin sarki bayan godiya gare shi wannan makaranta da take bikin yaye wani adadi na ɗalibai da suka yi haddar alƙur'ani Allah ya ƙara albarka ga wannan makaranta waɗannan yara da suka yi karatun alƙur'ani har suka sauke ta hanyar hadda Allah ya albarkace su iyayensu waɗanda suka kawo su makaranta suka yi musu tarbiyyar da za su yi ladabi kuma har su samu wannan ilimi Allah Ubangiji ya albarkace su da iyalansu da zuriyarsu sa'an nan kuma dukkan waɗannan ɗalibai da suke sakon karatu a yau ina miƙa saƙo na taya murna a gare su tare da malamai da suka jajirce suka ba da lokacinsu wajen karantar da su da kuma yin musu tarbiyya hakika wannan yana daga cikin mafi albarkar gado da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mana mu al'ummarsa shine gadon karantar da alqur'ani da yi wa yara tarbiyya akan karatunsa dukkan gari ko ƙasa ko al'umma da suka riƙe alƙur'ani da kuma karantar da shi da karatunsa da yin aiki da shi hakika sun rabauta kuma sun kama hanya na tafarki madaidaici alƙur'ani albarka ne kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab Al-Qur'ani haske ne walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina Al-Qur'ani shiriya ne zalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin duk wanda suka riƙe Al-Qur'ani ta hanyar karanta shi akwai tsammanin garin su zai yi albarka duk wanda suka riƙe Al-Qur'ani wajen karanta shi akwai sa rai cewa za su samu haske a cikin ƙwaƙwalensu da zukatansu sannan duk waɗanda suka riƙe alƙur'ani wajen karatu da aiki da shi akwai fatan za su samu shiriya daga Allah duk wanda Allah ya shiryar da shi babu mai ɓatar da shi haƙiƙa wannan makaranta yana daga cikin abin ban ƙaye jin yadda aka haɗa ƙarfi da ƙarfe daga dukkan waɗanda suke da ruwa da tsaki a kan ci gaba cikin al'umma daga kan masu sarauta zuwa 'yan siyasa zuwa attajirai da mawadata zuwa kuma malamai waɗannan su ne dama waɗanda Allah ya tsora musu amana ta gudanar da al'umma suka haɗa kai kowa ya ba da tasa gudunmawa mun ji yadda mai martaba Uban ƙasa sarkin duku ya riƙe wannan makaranta da malamanta da almajiranta a matsayin ‘ya’ya masu gata suka je su same shi da matsaloli da damuwoyinsu kuma ya shiga cikin harkarsu ya ƙarfafa musu gwiwa da ina duba
cikin jerin zanen manya-manyan baki da ake tsammani za su zo a cikin wannan taro. A cikin takardar da aka bani sai ban ga sunan mai martaba ba, amma sai na ji mamaki da na gan shi na ce, "Ilai, malaman makarantar nan sun ɗauka mai martaba ba zai samu halarta ba." Sai sa ban sa sunansa a cikin guest of honor ba. Sai gashi Allah ya sa mai martaba duk da bai gama gajiya da hutun doguwar tafiya zuwa ɗakin Allah mai alfarma da ya dawo daga aikin hajji ba, ya taso ya halarci wannan taro. Muna zuwa tare da mai girma ciyaman, shi ma ya ji mamaki da aka ce mai martaba ya zo da kansa, yake cewa tsananin kwaɗayin lada a wurin mai martaba ya sa ladan da ya samo daga ƙasa mai tsarki bai ishe shi ba sai ya zo wurin taron Alƙur'ani. Mai martaba, Allah ya ƙara maka martaba, Allah ya ƙara maka lafiya. Wannan lafiya taka da kake amfani da ita ka je ka yi ibada, kuma ka zo wurin cikin al'ummar ka ka ga suna farin ciki akan wannan Alƙur'ani wanda dama Allah madaukakin sarki ya ce, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Muna ƙara yi maka addu'a daga zuciyarmu da harshenmu, Allah ya ƙara tabbatar da kai da bugadugunka akan daidai, ya ƙara albarka a sarautarka, ya sa ka gama lafiya, kuma ya albarkaci ƙasarka, masarautarka. Mai girma ciyaman, na ji daɗi ƙwarai da gaske da na ji an ambaci sunanka cikin waɗanda suka tallafa ta hanyar ɗaukan nauyin marayu da waɗansu marasa galihu su yi karatun Alƙur'ani a wannan makarantar. Na tambaya cewa shin akwai ‘ya’yanka ne a makarantar, ka ce a’a, amma ka ɗauki nauyin ‘ya’yan da ba naka ba, ka biya musu domin su zo su yi karatu ba don saboda kai amfanin ya koma gidanka ba, sai dai ya koma ga al’umma. Wannan babban abun yabawa ne da ake nema daga kowane shugaba. Ina yi maka addu’a, Allah ya ƙara tabbatar da kai akan wannan alkhairi da muka sani ka gaji mahaifinka ne a kai, dama ka tashi a cikin tarbiyya ta ilimin addini. Muna fata Allah Ubangiji ya sa addini ya ci gaba da zama gata a cikin al’amuranka da iyalanka. Ya ku mutane, ‘yan uwana, mu sani da cewa tarbiyyantar da yara su yi karatun Alƙur'ani a irin makarantu irin wannan gata ne gare mu, kuma shi ne hanya ta nasarar mu a cikin dukkan al’amura, ko da al’amuran duniya ne. A ce wannan makaranta yau tana yaye adadin ɗalibai 34 waɗanda suka haddace Alƙur'ani. Duk wanda ya wuce shekara 50 ya san da cewa shekara 40 ko ma 30 da suka wuce ta yiwu a cikin garin Dukku gaba ɗaya babu mahaddatan Alƙur'ani gaba ɗayan garin da za su wuce mutum 20. Yana da wahala a cikin waɗancan shekaru ta yiwu a samu gari gaba ɗaya mahaddacin Alƙur'ani gaba ɗaya mutum ɗaya ne, amma albarkar Alƙur'anin da ke tare da shi ya karantar da dukkan almajirai da yara, wani ma yana yawo daga tsangaya zuwa tsangaya, daga gari zuwa gari, amma albarkar Alƙur'ani ta sa sakamakon wannan malamin kaɗai ya wadaci garin. Wace irin albarka kake tsammani za mu tsammata idan an samu kowace shekara irin wannan a wannan makarantar? An yaye waɗanda suka haddace Ƙur'ani sama da 30, a wata makarantar an yaye sama da 10, a wata makarantar an yaye ƙasa da haka maza da mata. Yana daga cikin albarkar da Allah ya mana a wannan ƙasa tamu ta Najeriya a yanzu. Duk da yanda muke kuka akan al'amura da ci baya da matsaloli na addini da na rayuwa, amma muna godiya ga Allah, albarkar Alƙur'ani ya sa har yanzu bamu rabu da albarka ba. Wannan ƙasa tamu, idan ba ku sani ba, ita ce ƙasa mafi yawan adadin mahaddatan Alƙur'ani a duniya baki ɗaya. Duk duniya babu ƙasar da ta tara waɗanda suka haddace Alƙur'ani da yawa kamar Najeriya. Duk da cewa Najeriya ƙasa ce mai gamin gambiza, akwai adadi mai yawa
na waɗanda ba musulmi ba akwai adadi mai yawa na waɗanda musulmin ne amma ba su ba san ciwon kansu ba amma yanzu da ikon Allah zai yi wahala ka samu abinda bature ke ce extended family wanda ya hada da uba da iyayen uban da ƴan uwan uban da ƴan uwan uwa duka a hada amma ba a samu mahaddacin alqur'ani ko guda daya a cikin family ba wannan albarka duk duniya ba kasar da Allah ya bata shi kamar Najeriya saboda haka babban abun farin ciki ne idan ka samu kanka kana da hannu ruwa da tsaki akan gudanar irin waɗannan makarantu sabawun kai malami ne da kake karantarwa a makarantar sabawun kai uba ne da ka sa ƴaƴanka a makarantar ko kuma kai mai daukar nauyi ne ko taimakawa a ce wannan makekin fili baiwar Allah guda ɗaya ta bada shi saboda Allah a gina makaranta ana karatun alqur'ani ba tare da tsammanin wani abu na riba da zai dawo gare ta ba wannan yana nuna ci gaba da wayewa da mawadata da ɗan siyasa suke da shi yanzu a harkar addini duk mutumin da yake da wayewa ta fuskar addini ya san ba asara yayi ba idan ya kashe kuɗinsa akan harkar makarantar addini duk wanda yake da wayewa ya san da cewa duk kuɗin da ka kashe akan harkar addini kana kashe wa kanka ne amma duk kuɗin da ka kashe akan investment a harkar duniya ba wa kanka kake yi ba galibin mutumin da yake investing mutumin duk da ya wuce shekara 50 a duniya ya dauki kuɗi ya sa don ya sa jari a kamfani ko ya sa jari akan wani project galibi yana yi don iyalansa ne da ƴaƴansa ba don shi kansa ba shi kan yafi karfin abin da zai ci kuma ko da zai daina idan shi kaɗansa ne alhamdulillah yafi karfin wannan amma duk abin da kaga mutum yana kashewa na dukiyarsa yana ƙara faɗaɗawa wallahi yana yi don wasu ne ba don kansa ba akan addini ne kaɗai idan ka yi don kanka kake yi ba za ka sa kuɗi ka ɗauki nauyin waɗansu yara da ba za su iya biya ba ko iyayensu ba za ka sa kuɗi ka sayi fili ba za ka sa kuɗi ka gina azuzuwa ba za ka sa kuɗi ka zo makaranta ka ce yaya yanayinku na albashi iyaye ba sa iya biya nawa ne kuɗin albashin ka ɗauki nauyi ka bayar ka ce a biya albashin wannan wata saboda ya zama wakafi gare ka ko wa iyayenka duk abin da malamai za su karantar a wannan watan kai ka ɗauki nauyi ka biya saboda Allah a kai ladan wa mahaifinka ko kai a ajiye maka a sa a taskarka ko a kan ɗinka wannan duk wa kanka kake yi wa ma taf'alu min khairin fali anfusikum duk abin da kuke yi alkhairi idan akan lahira ne don kanku kuke yi idan akan duniya ne galibin abin da muke tarawa ga abin da muke jujjuyawa don ya taru muna yi ne saboda ƴaƴanmu saboda matanmu da muka tara alhali kana iya mutuwa dukiyar ka kamata ta bi kana iya tarawa su kuma su zo su samu dukiyar ba su yi nagarta da ita ba ya zama musu asara ba su amfana ba amma ba a taɓa yin asarar abin da aka kashe saboda Allah ba Allah maɗaukakin sarki baya tozarta wanda ya yi alkhairi inna allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala wajibi ne akan dukkan masu ruwa da tsaki ta hanyar dukiyarsu ko iliminsu su tallafa wa makarantu irin wannan domin saboda nema wa kansu kyakkyawan makoma a ranar hisabi duk mutumin da ya taimaka yaro ɗaya ya karanta alqur'ani inda ka san ladan da wannan yaro shi zai samu da ladan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shiryar akan wani alheri ya samu sakamakon taimakonsa za a raba ladan tare da shi wani irin lada ne kake ji yaron da ya haddace qur'ani yake karantawa ake bashi malamin da ya karantar da shi duk ran da ya karanta alqur'ani sai Allah ya raba ladan tare da shi iyayen da suka tarbiyantar da shi suka dauki nauyinsa duk ran da yaron ya karanta alqur'ani sai an raba ladan tare da su duk waɗanda suka taimaka ta hanyar ƙarfinsu ko iliminsu ko dukiyarsu yaron nan ya samu ko makarantar ta samu ko gudanar ilimin ya samu duk lokacin da yaran nan suke karatun alqur'ani ko kana kwance a kabarinka ana cika maka account ɗinka da ladar sakamakon abin da ka aikata a baya wanda ta yiwu ma ka manta daga cikin ayyukan alkhairinka annabinmu sallallahu alaihi wasallama ya ce
ya karanta alqur'ani da duk wanda ya karanta alqur'ani ana kididdige adadin ladan sa ne da adadin harufa ba da adadin lambar ayoyin da ya karanta ba sannan ya ce ku karanta alqur'ani saboda alqur'ani ranar kiyama zai zo a matsayin da ya ceto ga ma'abotansa ma'abotan alqur'ani ba su ne masu karanta shi kadai ba masu aikata masu aiki da shi suna cikin ma'abotansa masu taimakawa akan a karanta ko ai aiki da shi suna cikin ma'abotansa sa'annan kuma annabin mu sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya karanta aya daya a cikin alqur'ani man qara'a ayatan min alqur'an wa amila biha albasallahu walidayhi tajal yawm alqiyama dawquhu ka dawqi ash-shamsi fi buyuti ad-dunya duk wanda ya karanta aya daya kadai daga cikin ayoyin alqur'ani ya haddace ta kuma yayi aiki da ita a ranar kiyama iyayensa Allah zai musu wata girmamawa ta hanyar kawo su gaban jama'ar duniya gaba daya sai Allah ya sa musu kambi na sarauta a kansu crown irin na masarauta kowa yana ganin su ana ce wannan iyayen yaron da ya karanta aya daya ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ma dhannukum billazi amila bihadha ya kake tsammani shi yaron shi kuma me za a yi masa ya kake tsammani yaron da ya haddace aya uku aya 100 aya 1000 ballantana wanda ya haddace ayoyin alqur'ani gaba daya 3236 saboda haka mu sani da cewa a ina nufi 6236 hakika karatun alqur'ani da yin aiki da shi shine albarkar al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma tukar muka bar alqur'ani wajen karatunsa da yin aiki da shi to hakika mun bar addini idan ko muka bar addini to mun saki tafarkin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadanda suka waye a kasashe da yawa da na gani da ido na sukan sa ƴaƴan su a farko su fara haddar alqur'ani kamar yadda a zamanin da aka sani idan yaro zai yi karatun addini za a sa yayin karatun alqur'ani ne farko yayin haddarsa kafin ya shiga sauran ilimin buka na hadisi ko na lugha ko na fiqhu saboda a ga yayi fice sama da sauran tsarekunsa to a yanzu mutane sun gano yadda ilimin alqur'ani ke taimakawa wajen bude kwakwalwar yaro yayi sauran karatuttuka na duniya duk yaron da ka sa shi yayi makaranta a islamiya ya haddace alqur'ani wallahi ina tabbatar maka in ka sashi a makarantar boko ba sai ka dauka masa wanda zai masa lesson ba duk yaron da ka sashi a makarantar islamiya yayi karatun addini ya haddace alqur'ani in ka kai shi makarantar boko ba sai ya sha wahala yana yin TDD ba kafin a ce zai ci jaraba har ya iya cin A sai da kwakwalwar da ta haddace alqur'ani ta riga ta yi hasken da duk wani karatu in ya zo a wurinka mai sauki ne mutane da suka waye suna sa ƴaƴan su yi karatun alqur'ani saboda idan za su tura su makaranta su koyo sana'a ko su koyo wani ilimi Allah zai sa albarka a ciki kuma zai sauƙaƙa a gare su don haka mu sanya ƴaƴan mu a cikin makarantu mu tallafa wa makarantu mu kuma goya baya ga malamai da suke karantarwa mu nuna wa ƴaƴan mu cewa muna tare da malaman su kar wani yaro ya dawo gida yana kawo maka karan malami kana tsaki kana ce shi yayi kaza to yaro ba zai gane darajar malamin ba kuma dukkan karatun da yake yi ba zai dauka yana da muhimmanci a wurin ka kai ba kai ne ka sa shi amma kai ma baka dauka yana da muhimmanci ba sannan kuma ku rinka sa ƴaƴan ku su tashi a cikin dare su yi tilawa alqur'ani idan an ba su hadda ku rinka sa baki kuna tabbatar da cewa abinda aka ba su su karanta sun karanta ko ba su karanta ba wannan yana daga cikin abin da zai sa ƴaƴan ku su kammala karatun da suke yi a kan lokaci kuma har ya zama abin da ake nema kwalliya ta biya kuɗin sabulu abin da zan faɗa na ƙarshe shine nasiha ga ɓangarori daban-daban ɓangare na farko shine malaman makaranta abin da na ji a wannan makaranta ya ƙayatar da ni ƙwarai da gaske amma duk yanda abu yayi kyau yana buƙatar a ƙara kyautata shi Allah madaukakin sarki ya ce walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusu ba za ka ci gaba a harkar ilimi ba sai kai ma kana ci gaba da koyo
wajibi ne gare ku malaman makaranta zamani ne yanzu na kalubale akan karatu wallahi waɗannan ɗan ƙananan yara da kuke gani ku kuka karantar da su kuka ba su haddar alqur'ani wallahi idan kai wasa nan da shekara 5 shekara 6 sai kaga wannan yaro yana karanta abinda kai kuma baka iya ba kar ku yadda ku bari ƴaƴan da kuka karantar da su su kuma su kawo ku alubale akan addini shine kana koyarwa kuma kana ci gaba da koyo annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci sahabbai yana karantar da su amma shi kuma jibrilu yana ci gaba da karantar da shi har zuwa ƙarshen rayuwarsa bai daina koyon karatu ba ba wai don Allah ya nada shi ya zama annabi shikenan sai yazo ya zauna yana ta karantar da abin da yake da shi shi kuma bai ci gaba da koyo ba har zuwa ranar da ya bar duniya Allah yana ci gaba da koya masa ta harshen jibrilu alaihi salam baka kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama kaifin basira ina tabbatar maka idan ka bari dalibanka suka ci gaba da karatu kai baka ci gaba ba wata rana zaka ji duniya da yawa daga cikin malamai sun samu ci baya a tsarin karatunsu domin saboda sun karantar da yara suka ci gaba da karantar da waɗansu alhali su ba su ci gaba da karatu ba sai zamana waɗancan yaran da suka yaye su shekara 5 da suka wuce su kuma sun je sun ci gaba har sun zo sun wuce su don haka ku duke wannan a matsayin kalubale ni karatu karatu mai kwari ci gaban da yanzu muke yi ya kai ga irin mu yanzu da muka yi hadda alqur'ani sama da shekara 30 da suka wuce idan muna jin wayannan kananan yara suna karatu muna jin cewa suna da gatar sun samu abin da mu a lokacin da muka yi hadda su mu ba ma da irin sa to haka ne kullum zaka ci gaba da karatu zaka rinka ganin Allah yana kawo ci gaba ta yadda wani yaron idan yayi karatu zaka san da cewa in ya ƙara shekaru ya kai irin ka to Allah ne kadai ya san inda zai je dai daga cikin waɗanda suka yi karatu alqur'ani a nan yaron da ya karatu da qira'ar hamza sai ina duban shi ina ce ikon Allah lokacin da ni nake karatu ina daidai shekarun wannan yaron ban ma san qira'ar hamza ba ban ma san riwayar kalam ba ban ma san wannan qira'a ba amma a yanzu an ci gaba a cikin makarantu yaro zai ji a audio yaro zai gani a video ta irin wannan yaro mai basira za ga ya kai inda baka tsammani don haka wajibi ne akan malamai su ci gaba da karatu ta yadda ɗaliban su ba za su raina musu ba sannan nasiha ta biyu gare ku malamai shine karatun addini ba kamar karatun zamani bane karatun addini saboda Allah ake yi kuma saboda Allah ake karantar da yara zaka ga albarka a cikin sana'arka zaka ga albarka a cikin iyalanka zaka ga albarka a karatunka idan ka rika karantar da ƴaƴan mutane saboda Allah mu a babin karatun alqur'ani da ilimin sa ba muna yi bane saboda albashi ba muna yi bane saboda iyaye su yabe mu ba muna yi bane saboda ƴaƴan su rika ce mana malam ko su mana ladabi su duku sa su gaishe mu muna yi ne saboda muna neman yardar Allah ka sa wannan a zuciyarka cewa karantarwar da kake yi saboda Allah kake yi don haka koran da makaranta ta kare ta daina biyan albashi ka tuna inda sai da albashi kawai ake karatu kai da baka yi ba malaman da suka karantar da mu a baya ba a biyan su ko kobo sai dai ta yi musu tura ta gona ka je kai musu noma amma kuma in suka je suka tuka tuwon kai kuma ka zo ka ci amma a yanzu akwai makarantu da yawa da suke rushewa saboda iyaye ba su biya kuɗin makaranta ba karatun addini an gina shi ne akan kulla as'alukum alaihi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin don haka ni koyarwa saboda Allah kuma ku karantar da yara tarbiya ta addini abun kunya ne a ga malami yana waɗansu abubuwan da ba su dace da malami ba iyaye da yawa sukan ji wato ƙaiƙayi a ransu idan suka tura ɗansu a makaranta kuma aka samu malamin islamiyyar an same shi da wani abu da ya rusa tarbiya ku riƙe amanar ƴaƴan da suke hannunku akwai ƴaƴa maza akwai ƴaƴa mata cikin waɗannan ƴaƴa matan akwai waɗanda sun balaga akwai mutuncinsu da Allah ya bari a matsayin amana a hannunku waɗannan ƙananan yaran duk abin da kuka gaya musu suna ɗaukawa su gaskata sama da iyayensu ku ji tsoron Allah ku riƙe amana kar ku yi watsi da tarbiya kar ku kuma yi watsi da ci gaba da karatu kuma ku karantar saboda Allah sannan nasiha ta ta biyu ita ce gare ku iyaye waɗannan malamai sun riƙe karantar da ƴaƴanku a madadinku ne Allah ya ɗora muku nauyin karantar da ƴaƴanku bai ɗora wa malamai nauyin karantar da ƴaƴanku ba
idan malami ya ki karantar da ɗanka Allah ba zai tsaye da shi a ranar kiyama ya hana shi zuwa aljanna don bai karantar a islamiya ba amma Allah zai tsare ka ya hana ka shiga aljanna idan baka karantar da ƴaƴanka ba baka ƴaƴanka suna matsayin amana ne a hannunka sai wani malami ya ce zai rike maka wannan amana ya kamata ku gane malamai suna da daraja ya kamata ku gane malamai suna da kima kuma suna da bukatar tallafi daga gare ku dukkan malami da kaga yana karantar da ƴaƴanka shi ma fa yana da nasa ƴaƴan ko yana da shirimi duk malamin da yake karantar da matanka shi ma yana da matar ko yana da shirimi wani taimako kai akan yadda zai rike kasa matar don ya rike maka amanar da Allah ya dora maka akan matarka wani taimako kai akan nasa ƴaƴan don ya zama shi kuma ya samu damar da zai kula da naka ƴaƴan ya kamata a ce mun kai lokacin da malamanmu da suke karantar da ƴaƴanmu a islamiyya ko a makarantun alqur'ani ko a na allo ya kamata a ce mutanen unguwa su ɗauki nauyin ƴaƴansu su kuma in suna makaranta ba sai sun biya kuɗin makaranta ba bayan albashi da ake ba su akwai waɗanda suke da wadata a cikinmu waɗanda Allah ya ba su fifiko ya kamata a ce su kukan zago a lokacin sallah ku ce waɗannan malamai na ɗauki nauyi zan yi musu ɗinkin sallah waɗannan malamai na ɗauki nauyi zan yi musu ragon layya waɗannan malamai ko da a ce za ka kawo saniya guda ɗaya ka ce a ba malamai duka su ma su raba za su rinka tuna cewa ka tuna da su har shekara ta zagayo duk lokacin da ya sa ɗanka a gaba yana karantar da shi zai tuna da alherinka ɗan adam kuma in ka masa alheri shi ma yana so ya saka da alheri haka don Allah ku rinka tunawa da waɗannan malamai ku rinka tunawa da abin da suke yi sannan abu na ƙarshe shi ne nasiha gare ku ku yara da kuke karatu a wannan makarantar musamman waɗanda suka gama hadda alƙur'ani ku sani muna da ƙalubale a zamanin yanzu na waɗanda suka hadda ce ƙur'ani suna ji tun daga lokacin sun zama malamai sai su fara raina waɗansu malaman kar ka ɗauka don ka yi karatun alƙur'ani za ka raina malamin da shi kuma a wurinka ba malamin ƙur'ani ba ne kar ka raina malamin luga kar ka raina malamin fiqh kar ka raina malamin hadisi saboda ka karanta alƙur'ani wannan alƙur'anin naka dukkan waɗannan ilimummuka suna masa hidima ne baka ya kamata ka girmama su domin ka samu abin da ke wurinsu duk wanda ya karanta alƙur'ani bai cika ba sai ya yi karatun hadisi duk wanda ya karanta alƙur'ani bai cika ba sai ya yi karatun fiqh duk wanda ya karanta alƙur'ani bai cika ba sai ya yi karatun luga da sauran fannoni na addinin musulunci ku girmama malamai ku girmama iyayenku ku girmama shugabanni ku girmama yayyenku wannan shine albarkar alƙur'ani a tare da ku amma duk wanda ya karatu alƙur'ani kuma ya jawo masa girman kai saboda shi alaramma ne ko kuma yana jin cewa tunda shi ya zama alaramma ya zama wani mutum na musamman sai dai a kira shi cikin mutane ya yi karatu kadai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karatu alƙur'ani saboda ya burge mutane ba saboda ya masa amfani ya yi aiki da shi ba a ranar kiyama yana ɗaya daga cikin mutanen farko da za a yi sabkocin sa su a wuta sannan kuma ku sani da cewa karatun alƙur'ani da kuka koyo ya zama haske ne a gare ku da za ku yi ƙoƙari a makarantun boko ina jin kunya da takaici in ga yaro ya haddace alƙur'ani kuma ya je jami'a yana samun kari over wallahi duk wanda ya haddace alƙur'ani abin kunya ne ya shiga kowane course a ce ya faɗi kar ka yadda kai karatun alƙur'ani kaɗai a cikin wannan zamani ka ce ya ishe ka duk wanda ya karatu alƙur'ani to ya samu ƙofa mai sauƙi da karatun zamani zai masa sauƙi idan aka samu waɗansu suna makaranta a boko kuma suna abin kirki science and technology da sauran wato karatuttuka da suke da amfani a wannan zamani to ma haddacin alƙur'ani shi yafi kowa buƙatar a ce ya yi fice a cikinsu abin kunya ne a wurinka ka yi karatun alƙur'ani kuma a ce a makarantar boko kana yin baya wannan zamani ne na ilimin addini da ilimin zamani wannan shine abin da zai sa mu kawo ci gaba a ɓangaren addini mu gina ruhin mutane a ɓangaren duniya mu gina siyasarmu mu gina ƙasarmu mu gina gwamnatocinmu idan nan gaba aka ce waɗannan yara 'yan shekaru 10 shekara 25 masu zuwa suna shekaru wajejen 40 kenan su ne shugabanni su ne jagorori na al'umma wallahi za mu ga canji ta yadda ba sai mun yi addu'a ba Allah zai kawo amma muna cikin zamani wanda muna addu'ar ma amma ba mu ga karɓa ba saboda akwai ƙalubale da yawa daga cikin waɗanda za su taimaka wajen magance wannan ƙalubale su ne waɗanda suke ɗauke da albarkar alƙur'ani duk inda mai albarka ya shigo za a samu albarka a ciki Allah ya sa albarka a harkokinmu na sarauta Allah ya sa albarka a harkokinmu na gwamnati da siyasa
Allah ya sa albarka a harkokin mu na kasuwanci da sana'a, Allah kuma ya sa albarka a cikin al'amuran mu na addini. Allah ubangiji ya sa a tashi taro lafiya, Allah ubangiji ya karba mana daidai, ya gafarta mana kurakurai. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.